Yadda kuke gani nan cikin garin zaria kenan, inda aka zo nan wurin filin idin, inda aka rurrushe mu mutane gidaje, ko kuma in ce aka ba su notice aka ce su rurrushe wai saboda wai sun yi gini a filin idin bare bare. Da shi kamar yadda kuke kallo babban wuri ne wanda gidaje ne ga sanan da yawa ko ta ko ina. Wasu uncompleted building ne, ana kan ginawa ne, wasu kuma ma ana ciki ne. Akwai wanda bai wuce sati ɗaya zuwa wata ɗaya da tarewa ba. Akwai wanda ma ginannu ne aka siya, wanda akwai wanda yanzu nan yana maganan cewa bai wuce wata 3 da siya ba, kuma miliyan 6 ya sai gidan shi. Da dai sunan wasu filaye ne ma ba a riga in gina ba, kamar yadda kuke gani ga sunan kala kala. Wannan abin na faruwa ne a cikin garin zaria, wurin kofan kona, wurin da ake ce ma filin idin bare bare, wanda ga nan kuma kasubda ne suka zo suka sa jan fenti, suka sa guduma suka faffasa. Kamar yadda kuke kallo nan kasubda ne ta sa guduma ta fasa wurin, ake maganan cewa su cire, kuma notice aka ba su wanda in ba su cire ba, wanda inda za ku kalla ga date 6 of 7 2020 gashi nan ko ina kun ga yana ana ta aiki. Mutane suna dan cire abubuwan nasu da sauransu saboda su dan rage asara na abin da suka rasa. Gashi nan kuna kallon gidaje na ga nan gabaki da ko ina. Ya Allah muna roƙon ka wa'innan bayi naka, kai ka ba su wannan abin kuma kai ka amsa ya Allah. Ya Allah ka ba su wanda ya fi wannan alkhairi ya Allah. Ya Allah in an cuce su ne ya Allah ka fitar masa da haƙƙinsu ya Allah. Ya Allah kai ka fi kowa sana abin da ya faru ya Allah. Ya Allah ga yanan kana kallo. Ya Allah duk wanda ke da sa hannu cikin wannan abin, in dai har an zalunce su ne ya Allah ka hana shi jin daɗin rayuwar shi. Ya Allah ka fitar musu da haƙƙinsa ya Allah, har in an zalunce su ne ya Allah.